Mai sana kungiyar Interview Comedy tana zargin ka da yi wa Maryam Yahaya ciki. Ni? To ƙarya zan yi ma ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma zargi ya tabbatar kai. Ranka ya daɗe. Ni Najeriya ko kwana biyu ban yi da zuwa ba. To ai ba a Najeriya bane. Ki fita ki ma bayanin gaskiya. Kwanan ku nawa a siji? Kwanan mu 8 a sijin. Ke kuma ya aka yi kika yarda da shi? Saboda ya ma fi baba kuɗi fa. Habar Allah. Da shi da Alijita wanne kike so? Alijita nake so. Shin ya ma aka yi ta yarda da kai? Naira maganin jarabar duniya. Lalle ko hakan shi zai saka a yanke ma ɗanyen hukunci. Ta gama cikin shegen a zo a nana mun. Kuma za a yanke ma hukuncin mari 4. Naushi. Wallahi ba za ta yiwu ba. Wallahi sai ta yi. Na rantsa da Allah ba za ta yiwu ba. Dan ba sai an zartar ma da wannan hukuncin mu shege. Ni ba ta dalili ba. Yanzu ko zaka ga dalili. No. To gobe ka sake. Allah ya isa.